aiki nawa kika sane miki da kika je Abuja kika dawo nawa kika dauka kika bani kina maganan wani turaren da bai fi naira 3000 ba sai ki biya ni kudin aikin da nayi miki shi kuma wanda yake cewa aka bashi alkur'ani zai iya rantsewa ko ba haka bane butsun uwarku daga ke hashi dan me cin uwarku na fi karfin ku idan ke na fi ki hau na fi ki rashin kunya na fi ki bude ido ma ki san da wa kike yi idan na ƙara jin wani banzan magana na rantse da Allah ko hau din da zan miki idan ba sai ya ci uwar haka ba ka Allah sa in ga annabi butsun uwar ku gaba ɗaya daga ke hashi hakkin mutane nawa kika ci an gaya miki ban sani bane na yi shiru ne in gaya miki ina jiran dama in ga abin da zaki ne na daɗe da samun labarin ki a tafin hannu na ci uwar ki hau mu zuba ni da ki